all about. So like ka gani na farko fuska na yana da kyau. Ba ƙarya bane kina da kyau. Na biyu kuma murya na akwai daɗi saboda objection. Yanzu haka murya na objection. Muryanki yan comment section muryan na akwai daɗi. To su faɗa. Ku faɗa. Gashi na sun ce i. Ni ne ba ni ba. Yes. Akwai daɗi. Gashi na. All right. Okay. Let's go. Continue. Diskan kina da kyau muryan kina da daɗi. Let's go. So sannan kuma na iya soyayya. Like irin idan ina son saurayi na iya soyayya sosai. Irin I'm good. Kin ga wannan ba zan gano ba sai in mun yi soyayya. So wannan baya cikin abin da zaki lissafa. Okay, haka ne. So sannan kuma ka gani ina da like irin full package ina ce ina da front ina da back complete. Ka dawo wallahi ka dawo. Na rantse da Allah ka dawo. Wallahi ka dawo. Ai tun ɗazu ka kai ni bango ina ta magana ka hana ni ka saka ni sai nayi magana wallahi ka dawo. Ka dawo soja wai ka dawo. Inna lillahi mana irin complete din na. To tun ɗazu ina ta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan Allah ya girma mini asiri ina tsoron sigirin rekodin. Soja wai Allah ku bari. Shaitanir rajim. Ai soja wai gare da. Ya fi ki to gashi da an ce soja bai kafi ni ma. Soja bai gashi da an ce wai malam soja boy. Azanallah wal iyaz billah. Ya subhanallah. To like irin ka gane ni full package ce complete to ni irin duk wani namijin da nace ina son shi irin da gudu zai ce yana so na haka kuma ajirni fi masibati. Malam soja boy ya shek soja boy. A'a dan Allah dan annabi ku tsaya a'a wannan abun fa wasa ne ban gane ba wannan abun fa wasa ne like catching cruise muke yi gaba ɗayan mu nan gurin dan Allah dan girman Allah kar ku zo kuna fassara wannan abun akan maganar da kika faɗa hira ne jiki shan ruwa. Wato ainihin kaga soja ba zai mai da ni iska a comment wato ainihin mu ustaz Shehu soja wannan irin gravity na wannan kaba'irin is heavy in my ears. I have to go and get water. Wayo Allah soja ba wallahi ka fita ido na. Screen recording done. Kuna ji na kafin masu screen recording bari ku ji mu faɗa muku duk wannan firar da kuka ga mun yi yau cruise ne. Kafin ku zo dan naga tun yanzu an fara comment wai tallan kanta take saboda kuɗi. In kuɗi ne ni ma ina da kuɗi na like I'm not broke. So dan She's not broke oh guys wallahi kuɗi take da shi ni ban ma da ko sisi in ga muku. Ni ita ma take bani kuɗi in ba ku sani ba ku sani. Yanzu wannan waka da zamu yi ina son in shooting din wakan nan wurin 1.4k suna galan mu kar su dauka da gaske ne cruise ne. Me yasa kike jin tsoro ne? Why are you so scared of abin da mutane za su ce? Sheikh Soja boy. Why are you scared of abin da mutane za su ce? Bari ni ko ta nasiha a nan gurin. Ko in ce bari in baki shawara saboda banda ilimin da zan miki nasiha amma bari in baki shawara kina ji? A koda yaushe kisa tsoron Allah ya a zuciyanki. Wai ya Sheikh muna son mu bidi maka masallaci ba. Wallahi zan ja na rantse muku da Allah mafi yawancin limamin. Why you afraid? Tipen. Tipen so naga an fara mun kasafi kuma gashi naga sai screen recording suke yi